Lafiya lau. Dan Allah na zo wucewa ne na ga dai dai irin dai dummu ne. Bai kamata in ɓoye ma sirri na ba wallahi ni din nan daga gidan solo nake. To wallahi yanzu nan ciki na ma wallahi gaba ɗaya ya haɗi ake da rundumu ka gane 500 nake so ka taimake ni dan Allah ka samu ɗan ci abinci. A to ai ba wani abu bane ni ba zan saka aiki. Kasan Najeriya ba aikin banza zan saka aiki kawai in za ta Ai normal ne ba wani. Kasan abin da nake so ka mu? A'a. Tafiyar Tinubu kawai za ka mu. Ga 500 din zan baka. Sai an gama ai tafiyar Tinubu ba ta wuce haka. Gaskiya ne yayi yanzu ka san me ai tafiyar ai daidai yanzu ka san me nake so da kai yanzu tafiyar babanka nake so ka mu. Na? Tafiyar babanka nake so ka mu. Ana mun ga Babana kuma? a'a to shi Tinubun ba baban wani bane kai tafiyarsa. Ai awa baba ai abun ya koma cin mutunci kenan. Ya za a yi daga cewa a bani a taimake da 500 in maka tafiyar babana ai abun ya koma cin mutunci. Kawai ka bar shi kawai.